da zuwa. Lokacin da na da ku rayuwa ta dangara ko wahala ta yi min ciko farin ciki ban san shi ba. Hanaran zuwa na tilo na gudana ji ɗanɗano. Da ko waka ce da fasihi kuma hazikin mawaki wanda aka fi sani da suna Hamisu ya sake ta wato a shekarar da ta wuce, domin wannan waka ta Dandako ta kasance cewa wato ba a wannan shekara fasihin mawaki wato Hamisu ya sake ta ba, duba da ganin cewa idan kuka je kuka duba wato album din da ya saki a shekara ta 2021, to a nan ne za ku tabbatar da abin da muke gaya muku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kafin dai mu tsinduma cikin wannan shiri gadan-gadan, muna roƙonku da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa United, muna roƙonku da alfarma da ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba ku dama da mun ɗaura sabon aiki ake sanar da ku. Idan kuma kun riga kun yi, kuna so ku danna mana alamar nan ta like domin ita ma tana taimaka mana sosai da sosai. Hamisu dai wato shine ya buga wannan waka wanda ake mata lakabi da suna Dandako, wanda in ba ku manta ba wato an fitar da bidiyon wannan waka ne a wannan shekara da muke ciki, wato shekara ta 2022, wanda na tabbata cewa yawancin mutane suna tunanin cewa a wannan shekara wato fasihin mawaki Hamisu ya saki wannan waka wanda ake mata lakabi da suna Dandako. Sai dai kuma wato wakar Dandako ta kasance cewa ba a wannan shekara fasihin mawaki wato Hamisu ya sake ta ba, duba da ganin cewa daman waka ce wanda ta jima sosai da sosai, domin tun a 2021 wato Hamisu ya sake ta, kuma tana ta ɗaya daga cikin wato waƙoƙin da suke cikin album ɗin da ya fitar a wannan shekara ta 2021, wanda wato album ɗin da ya fitar a wannan shekara ana wa album ɗin lakabi da suna Alkhairi, wanda na tabbata yawancinku da dama kun san wannan album ɗin na Hamisu kuma kun san lokacin da ya saki wannan album ɗin. Sai dai kuma wasu daga cikin mutane wato har yanzu ba su gano cewa akwai wannan waka ta Dandako a cikin wannan album ɗin da fasihi kuma hazikin mawaki Hamisu ya saki ba a wancan shekara ta 2021, amma dai lalle Hamisu a wannan shekara ya sake ta ba a wannan shekara ba. Kawai dai a wannan shekara ta 2022 ya yi ƙoƙari ne wajen ganin cewa ya fitar mata wato da bidiyo, wanda idan kuka dubi bidiyon wannan waka ta Dandako, lalle wato bidiyo ne wanda aka tsaya aka tsara shi, sannan kuma bidiyo ne wanda aka tsaya aka kashe mai makudan kuɗaɗe wajen ganin cewa wato an fitar da wannan bidiyo. Lalle bidiyon Hamisu da ya fitar a wannan shekara ta Dandako bidiyo ne wanda aka kashe kuɗi, sannan kuma bidiyon ya fita sosai da sosai. Kar da ku manta ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka, sannan kuma ku ci gaba da danna mana alamar nan ta subscribing, domin hakan ne zai sa ku ci gaba da samun sababbin shirye-shiryen